guys, good morning. Da fatan dai kowa yana lafiya kamar yadda ni ma nake lafiya. Ni naku ne kuma kun sani ni ma naku ne. Sunana dama an riga an sani Ahmad Muhammad, wanda kowa ya fi sani da King Arms. Yeah. Je mana. Da na ganki baby I fall love, ina son ki beautiful girl, ga kirki maganan ta sweet fast kirki. Idan ina kallon ki baby babu ma fa kamar ki, shi yasa ban so na barki, that is why nake ta binki. Your body make me to ginger, koda dan shiga fadan jana can za ki zo ki cire ni, koda kowa za ya bar ni. Fresh baby, you know I'm all ready. Fresh baby, kin san ina son ki. Your body make me to ginger, koda zan shiga fadin jana san za ki zo ki cire ni, koda kowa za ya bar ni. Fresh baby, you know I'm all ready.